ubangiji ya wanda yawa Allah gwaninta ya biya Allah da gwaninta alafiya ya shugaba jagoran annabawa jagoran manzanni alafiya ga dan shugaba ga kan manzanni alafiya Muhammadu Rasulullahi zauna ke da kake so ya san jiran tsantsan zuciya musa ta cikin ka daga dace daka ta kalmar yalinka gaskiya da bi'arka musulunci addininka adalci tarihinka Qur'ani yarenka hadisi zancenka fiqh hiranka duk da harshenka lumana tsarinka aljanna baiwarka Allah a samanka manzanni a ƙasarka wane ne ba naka ba kamfani naka musulmai naka masu addinin naka kowa an yi sadaka na Muhammadu Rasulullahi sauran ne da ake so yawan da Allah tara maulidi danka a can kiyamar da ɗaukan jari da matsayinka sauran ne da ake so ya san jini rubar duniya sauran ne da ake so ya san jini rubar aljanna sauran ne da ake so ya Muhammadu Rasulullahi zaune a kujerar ka sarki ubar suna kai mai wa kirki da daya a iya mu'amala da daya a matsayi na daya a aikawa da daya manzan Allah a lafiya manzan Allah a lafiya ga kan ɗaya limamin da ya jagoran da ya cirɗe ga kan ɗaya a lafiya wanda ya zuta da ɗaya nuna ɗaya aka sa ka mu ɗaya a lafiya wanda ya kawo ɗaya nuna ɗaya ce mu ɗaya a lafiya ga kan Allah ga kan ruwanai a lafiya Muhammadu Rasulullahi kai ba Allah ba ka tashi wata ce ya miƙe kai ba Allah ba ka sanya wata ka zana shi kai ba Allah ba ka kira mushiya ta amsa kai ba Allah ba rana ta fari ka dawo da ita kai ba Allah ba kada tashi sau ba buga buki kai ba Allah ba ka shiga sa dutse wanka kai ba Allah ba kuma annabin Allah kake kai ba Allah ba kuma ga dan manzanni kake kai ba